بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mana kasancewa a cikin wannan masallaci, wato masjidul Imam Malik rahimahullah, inda muke karatu littafin risala ta Abdullahi bin Abi Zaid al-Qirawani, inda yau in ba mun ce ba muna 3 ga watan Shawwal, ga watan Zulqa'da, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1443, wanda ya dace da uku shi ma ga watan 6 miladiya, shekara ta 2022. In ba mance ba, muna cikin babun fil iddati wan nafaqati wal istibra, wato babi mai magana game da idda da kuma ciyarwa da kuma istibra'i, wanda makon da ya wuce mu ambaci idda ta wadda mijinta ya mutu ya barta, kamar da nasi ya nuna za ta yi wata 4 da kwana 10. Karamar yarinya ce ko babba, an sadu da ita bayan auren ko ba sadu ba, musulma ce ko kiristan ko bai yahudiya ce, yana ga anan manka kwana. da aka yau za mu tashi insha Allah inda malam ke cewa wa fil amati wa man fiha baqiyatu riqqin, ita kuma baiwa da wadda adda ragowar bauta, wato ita ce wadda kila ummu walad ce, ko kuma ya zan an dora mata fansa ta kawo rabin kudi ba ta kawo saura ba. to su idda su idan miji ya mutu ya bar su shaharani wa 5 layalin, wata 2 da kwana 5 ne. malam ya ce malam tartabil kabiratu zatul haidi bi ta'khirihi aw waqtihi, matukar dai alkabira tsohuwa lamtartab ba ta yi kokonto ba, ba ta yi shakka ba game da shin ciki ne gare ta ko ba ciki ba. duk da yake nan ya ambaci alkabira bayan ambaton baiwa da wadda adda ragowar bauta, amma abin da yake nufi shine da ɗaya da baiwa duk wadda mijinta ya mutu ya barta iddata wata 4 da kwana 10. amma in ya zamo tsohuwa ce, shekaru sun tafi, duk da yake haila ba ta ɗauke ba, sai ya zama sakamakon mutuwar mijin sai an kai daidai da haila ta ɗauke mata, ita ce alkabira. sai zan tana kokonto shin wanga ɗauke haila na tsohuwa ne ko na ciki ne, kaga an samu kokonto. to ita wannan kamar yadda malam ya ce idan haila ta bar zuwa, to ita kawaga fataka'udu hatta tadhhaba ribatu, za ta zauna har sai wannan kokonton ya tafi. malamai sun kace tafiyar kokonto kuma shine a samu wata 9 sun wuce, da haka za ta yi wata 4 da kwana 10 na takaba. da lokaci yayi shikenan ba za ta yi, ya halatta gare ta ta ci gaba da kwalliyarta, ta sa kayanta masu kyau, amma dai bi halatta ta yi aure sakamakon wannan kokonto sai idan an ba wata 9 baya. in
ka hada da wata 4 da kwana 10 na takaba. An gane ko? Duwa yana ya sata bangon an saita shi ya yawa rage ta daga fanka nan ne ka rage ta har wannan ka rage ta kaɗan na'am to sai shi ne yake ta fataka udu hatta ta zahaba ribatu za ta zauna har sai wannan kokonto ya tafi wa amma lati la tahid da sigarin aw kibarin amma kuma ita kuma wadda ba ta haila saboda kuruciya ko kuma saboda yawan shekaru ita wannan ta tabbatar cewa ba ta haila saboda girman shekarunta ya zama kuma wa kada bana biha ya riga ya saru da ita falatun kahu fil wafati illa ba'da 3 ashhurin ba za ta yi aure ba idan iddan mutuwa ce sai bayan wata 3 wannan ya koma ga tsarinsa na baiwa fa gane da baiwa yake mijinta ya mutu ya barta kuma sai ya zama yarinya ce ba ta haila ko kuma tsohuwa ce haila ta kare mata baiwa ake magana tun za ta yi idda kuma in ya zama riga saru da ita sai zama za ta yi idda ta wata 3 kenan ba wata 2 da kwana 5 ba ana ganewa wannan kenan to yace wal ihdad ita kuma ta kaba to da yake cikin abun nan unwani ko title na babin bai kawo wal ihdad ba sai ce babin fil iddatu wan nafaqati wal istibra amma sai kawo shi nan saboda ba wanda take ta kaba in ba mai yadda ba yawwa wal ihdadu shi kuma ta kaba menene ma'anarsa shine Allah ta qarubal mu'taddatu min alwafati shay'an kada mai haila mai idda ta kusanci wani abu min zinati na ado nan bi huliyin na kayan ado irin su sarƙoƙi awarwaro yan kunne an gane ko na kafa haka su ne huliyin na zinare ko na azurfa ko na gl ma duk wadda wasu kayan da ana nufin su ado to ba a sawa sai ce alkoholin ko kwalli shi ma ba a shafawa amma mai muktasar ya ce idan na magani ne ana shafawa haka wannan ciwo ne yiwa lura ce awa gairihi ko wani kwalli akwai abin da ba kwalli ba ne amma kuma kama yake da kwalli irin jagira da suke sakawa haka wata shi ta nebo su baga kullahu dukkanin wasu kaya suke da rini za ta kaurace musu amma yanzu akwai mashakka mun ce duk wani wasu kaya masu rini a kauce musu a rini na ganganci kamar yadda muke rini shadda sai zama ta hakanta a rini saboda ado wani rinin amma in ba ka ba a dukkanin kayan da aka sa za a masu rini ne yau yanka cire fararen kaya ba shi yake abinda yake nufi shine a yi gangancin rini kaya saboda adonsu da nisanta kullahu duka illal aswada in ban da baki kaga rini ne amma shi ba lahi da an sa shi da aka ba lahi ta saka atamfa amma ka ta saka atamfa mai kyau mai tsada a wannan yankin nasu ko shi wannan aswad da ya kawo saboda mafi rinjaye baki ba kayan ado bane amma banda yanzu za ga bakakin
tun ga su ibaya na kuna gani suna sakawa ka gani ga abu a baya mai kusan 10,000 wani abu ta wani 30,000 duk kana samu. wata ta nebo tiba kullahu za ta ƙaurace ma atib. wannan atib suna ne na jinsi da haka ce kullahu. akwai asnaf na tib. tib muna sayar shi turare haka an ka fi yawan fassara mana, amma ya ce akwai ma khafiya launuhu wa zahara ra'ihatuhu, sannan akwai ma khafiyat ra'ihatuhu wa zahara launuhu, duk sunan shi atib. wato akwai wanda launinsa ya boyu amma ƙarshensa ya bayyana, kamar miski, turare na miski ƙanshinsa bayyana yake, da sauran nau'ukan turarika wanda ba ka ganin su ga jikin mutum amma kana jin ƙanshi. shi kuma menene wanda ƙanshinsa ya ɓoyu amma kuma abin nan launinsa bayyane? su ne dukkanin wani abun da za su shafa ga jikinsu, irin su hoda misali, wanda ba ƙanshin ya dame su ba, kala dai ka gani to duk shi ne shi ma gaba ɗayansa ba a shafawa, ba a saka turare, ba a saka hoda, balantana bilici wanda dama shi asalinsa haramun ne, duk ba a yi. wala taqtadibu bi hinna'in, kuma ba ta rine jikinta da lalle, takaice dai ba a yi lalle ko suffa, ba a yi. wala taqrabu duhunan mutayyaban, haka nan ma ba ta kusantar mai wanda adda kanshi. za ka samu vaseline ko lotion da suke shafawa, duk ba a suka wannan. na san wasu kasashe za ga akwai mayuka na masu takaba ne kawai, ba su da ƙanshi kuma ba su da wari, hakan suke. za ka yi taje kasuwa ta ce a bata man masu takaba, sai a bata. akwai samun kasashe larabawa ana samun wannan. wala tamtashitu bima yahtamiru fi ra'siha, da kuma ba za ta yi gyaran kai ba ga abin da yahtamiru fi ra'siha, yana iya saka abin nan kanta ado ko kanshi, dan asalin abin nan yahtamiru shine abin da zai gyara kan kai, an gane ko ta shace kanta ta mai da gashi baya ko a mata kitso mai kyau sha bayi. yaktamir daga himar ne, an kwali asali ko mayafi, to abin da zai gyara kanta shi abba za ta yi irin ta ba, za ta yi kitso amma dai a yi mata manya tsoraye shi kenan. to wannan shine ma'anar takaba. sai ce wa alal amati wal hurrati saghirati wal kabirati al ihdad, kuma wajibi ne ita kan ta baiwa sai ta yi takaba. hakanan ma diya wadda aka rama yarinya sai ta yi, da kuma tsohuwa duk sai sun yi. waqtulifa fil kitabiyya, amma an yi sabani cikin kiristan, wato kiristan ko kuma bai yahudiya, shin wajibi ne sai ta takaba ko ba wajibi bane? wasu sun ce wajibi ne saboda haƙƙin musulmin, shi wanda ya rasu ba. a wani abu guda wanda ya kamata ku lura da shi shine, shi fa wannan biringin makka ma da za ta shiga ita wannan mai takaba, akwai manufa ga shari'a. lokacin da mutum sake matarsa yana da rayuwa, ba ta yin takaba, alhali da ita waccan da kai ya dora ba aure ne. amma kai yanzu kana iya kwatan makanka haƙƙi idan an samu jayayya ta nasaba, kana rayu.
don haka saki raja'i ake cewa tana ƙarƙashin kulawarka. Da haka akwai abubuwa da yawa da an haramta mata yi, kuma kana dama kama ka ta kotu in ta yi su, alhali kuma rabu kai da ita. Sannan in cikin tana bayyane naka ne ka sani a wannan lokaci. Amma lokacin da haka yanzu kana iya saka mata wasu dokoki, kuma shari'a ta baka dama. Amma lokacin da mutum ya mutu ya barta, to babu abin da rage banda shari'a ta kawo wasu abubuwa kan dagarki masu hana kowane irin namiji ya sha'awarta. Wani abu za kawai shi ne a hana ta ado, a saka cikin wani yanayin da ba ma mai sha'awarta. Tun da ka mutu kai, sai shari'a ta kare maka haƙƙinka, sai a saka tsawon lokaci irin wata hudu kwana goma da mun ga misali wancan sati, mun ka ce akwai hikima ciki, in akwai shi zai iya bayyana. To wannan shi an hikimar ta kaba, an hana shaha kwalli, an hana tsayin ado, an hana sa turare da sauran abubuwa. Wannan shi ne Allah sa mu gane. Don haka akwai ibada ciki mahdha, sannan akwai at-tafajju' ala zawj, nuna radadi ga shi mijin da ya mutu ya bar sa. Wannan kenan. Mala yace walaysa 'ala mutallaqati ihdadun, amma ba wajibi bane ita wadda an ka saka sai ta yi takaba, bai ma dace ba. wa tujbaru al-hurratu al-kitabiyatu 'ala al-'iddati, ana silasta ɗaya ba kitaba dole ta yi idda min al-muslim, wadda mijinta musulmi ya sake ta, to da kiyaye nasabarsa shi ma. Ga takaba ne an kai sabani, amma ga idda dole sai ta yi. Menene takaba? Shine wannan birin jama'a kama ita takaba dama. Shine ce fil wafati wa talaqi, idda ta mutuwa da kuma idda ta saki. Ana ganewa? Wa iddatu ummil waladi min wafati sayyidiha haydatun, idda ta ummul walad ita ce wadda ta haifa maka ɗa, alhalikun bai wakace. To idan shugabanta ya mutu ya barta, ba mijinta bane yanzu, shugabanta ne ya mutu ya barta, iddata shine haila guda. An gane ko? Haila guda. Dan ya kawo haila matsayin idda, alhali haila ba idda bace, sai dai kawo abin matsayin majaz. Tunda daga cikin manufofin idda akwai sanin kubatar mahaifa. Ita ma haila din in an kai ta alama babu komai cikin ciki kenan. Da haka idan mai gidanta ya mutu ya barta, ita ummul walad shine ta haila guda, daga nan ya halatta ta aure, an gama. Sannan yana iya yiwuwa ga shugabanta kuma ga mijinta, shugabanta ya mutu, daga baya mijinta ya mutu, ko duka biyu su mutu lokaci guda. Akwai sabani mai tsawo tsakanin malamai na menene ya zama wajibi kanta. Wannan haila ta istibra'i ta mai gidanta ko ta kaban mijinta. Wasu na ganin cewa idan mijinta ne ya riga mutuwa, shi kenan sai ta yi wata 2 da kwana 5, shi kenan ya rushe na mijin na mai gidan. Amma idan ainihin wato mai shugaban ne ya fara mutuwa, babu komi kanta, dan dama tana shagalce da mijinta. Wallahu a'lam. Wannan sadda ko bayi kenan. Yace wa kadhalika, hakanan idza a'taqaha, idan ya yantata, shi shugabanta kenan ya yantata, abinda a iddata istibra. Da haka can ga unwani yace babun fil iddati wan nafaqati wal istibra. Shi wannan haila guda don sanin kubutar mahaifa ne, ko kuma ga mata mutanen banza wanda suka yi ta yawo yawace suka tuba, wannan shi ma idda su shi ne istibra, haila guda.
kafin ta yi aure. eh eh ta zama hurra kwarai kuris, ta zama diya don haka nan ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a sayar da ita, ya hana a jinganar da ita. an gane ita abinda kawai take jira ka mutu ta zama daya, ba komai da ta, ba ta jingina ta, ba ta kira ko sadaka ko sayarwa duk ba a yi wannan ke. sai ce wa kadhalika haka nan idza ataqaha an yi intata fa in qa'adat an al-hayd, in kuma dama dai ta bar haila ta tsufa, to yanzu fa 3 ashhurin, idda ta ce wata 3 ba haila ba, tana ba ta haila. sai ce wastibra'u al-amati fi intiqal milki haydatun, haka nan ma kubutar baiwa a wurin ciratar mallaka haila guda ce. kana da baiwa sai ka sayar da ita ga wani, ita ma kafin wani ɗin ya sauru da ita sai ta haila guda. sannan in taƙala milku bi bai'in aw hibatin, mulkin nan ya cirata ya kuma gare ta hanyar sayarwa ne gare shi ko ta hanyar kyauta, aw sabyin ko ta hanyar kamowa an kai kawo mai yaƙi ce ta yaƙi an kawo an kamo ta, aw ghairu zalika ko kuma wani wannan. sai malam ya ce wa man hiya fi hiyazatihi qad hadat indahu thumma innahu ishtaraha fala istibra alaiha, amma wadda a cikin dangashi hiyaza ba bai wasa bace amma tana gidan shi, wannan gidan ke ko yawa an kame ajiyarta ko an kame jinginarta hiyaza ko dai wani abu mai kama da shi, ko ta taho ganin yan uwanta nan gidanka sai gaban irin sai ta yi haila, tana gama hailan nan sai ka saita, to fala istibra alaiha, ba istibra'i kanta, don dama gaban ka gama haifarta ba ta da matsala. an gane wannan ko kuma ba gani ba, amma mata guda biyu sun gaba da shaida. kusan daga cikin wuraren da ya halatta mata biyu ko ma guda ta ba da shaida akwai ma la yattali'u alaihi rijal galiban, abinda maza ba sa tsinkaye shi mafi yudin jayi, kamar wurin harkar shayarwa. kamar misali wata ta zo ta ce ai ana shayar da wani, ko kuma da ke da shi ai dinin shayar da ku, a halikun mata da miji. a nan ba sai an kira wasu shaidu ba, ita da ta faɗi haka yanzu ya sa aure automatically ya yanki kan mata da miji, kuma ana mafarkin ana kokwanton wancan bazawara ce kowa bazawara ba. ta kan kira mace guda ta isa ta leka ta gani al'aurata, wani da cikin wuraren da mata sukan ba da shaida ko da mutum guda ne, amma da ba shi ba harkar hudud haddi, harkar haƙoƙa, harkar bashi misali, harkar haddi ne haddin zina, duka mace guda ba ta shaida. hasali ma akwai inda kwata-kwata ba a san mata ciki, kamar yadda harkar zina ba a cewa ga namiji 3 mace 2 la, dole sai maza balagabu lafiyayyu masu hankali. nan ma ya ce amma illam takun takhruj, ya halatta ka sai ta bata da istibra'i ba, amma sai idan ba ta fita, kasancewa tana gidanka ba ta fita. da akwai wurin tana fita kuma san da ya shige tunda ba adila ba ce. addinin musulunci bawa yana da ragowa adalci, dan daga cikin sharuɗin adala akwai al-islam, sannan akwai al-hurriya
musamman wajen malikiya suna ganin dole sai idan mutum na hur sannan zamowa abin nan zai zamowa adili da haka na a wajensu bawa bai limancin sallar farilla don daga cikin sharuɗan limanci akwai adala bawa kuma adili ba ne an mashi wannan ko da shagalce yake da harkar bauta shi mutum ne rabi kuma kaya haka yake wannan kenan sai ce wastibra'u saghirati fil bai'i in kanat tuta'u 3 ashhurin haka nan ma istibra'i na karamar yarinya in za a sayar da ita baiwa kenan kaga kenan bata fara haila ba yace in kanat tuta'u idan irin ta ana iya taka ta shekara 10 wani abu misali zuwa sama to wannan 3 ashhurin za ta yi wata 3 tunda ba ta haila wal ya isa min al mahid 3 ashhurin ita ma wadda ta yanke kauna daga haila tsohuwa ce mace baiwa an ka sayar da ita ta istibra'i na wata 3 ana bi da mu wallati la tuta'u falastibra'a fiha amma wadda ba a saruwa da irinta to ba dole bane sai ta yi istibra'i kamar yarinya misali ya shekara 3 ya sayo ta ko shekara 4 ko 5 ko 6 wasu ma suna ganin har 7 ma ba dole sai ta yi istibra'i yawwa dan ba a saruwa da irinta wa man ibta'a hamilan min ghairihi aw malakaha bi ghairi al-bay'i fala yaqrabuha wala yataladhadhu minha bi shay'in hatta tad'a wanda ya sayo akan ce ibta'a dan ibta'a yani ishtara amma ba'a ya sayar qawlan wahidan ba'a ngane ko yakan ce bi'tu yayin na sayar amma ibta'a ya sayo ajifa larabci da haka wanda ya sayo mai ciki baiwa cikin da ba nashi bane mace maka min gairihi ba nashi bane don yana yawa ya sai ta alhali kuma cikin nashi ne yaushe sadda yake aure da ita yana aure da ita sai gashi kuma ta ɗau cikin shi sai ta daga mai gidanta hazan tashi to ban da shi wani abin zama ambato ba shi ne ya ce au malaka ha bigayar albai ko yan mallake ta wata hanyar saye ba misali sayayyi ko kuma ba sayayya ba shi ne kawai sai ya faɗa maka kuma a bai ta sadaka ko a bashi kyauta ko a bashi ko ya gade ta cikin bayan wanda ya mutu fala ya karabu to kada ya kusance ta wala ya talazzaza min habi shay'in kada ya ji daɗi da ita da wani abu hatta ta zo'a sai idan ta haihu amma idan tun harkar mijinta ne kuma cikin nashi ne shi kenan ya saye ta to shi kenan ba sa mishi wancan ƙaidi ba gane wannan shi ne bayani game da istibra wasu kuna da kulle mutallakatin madakulin biha ba da wurin zama haƙƙe ne ga dukkanin wadda an ka saka da zarar mutu suke mata mace to dole ne ba ta wurin zama a nan muna mamaki nan don a kowa ta gida ciki kuma da gidan ubanta kana sakinta yau za ta ce ba ta kwana gidanka daɗi ta samu hali ne shi yasa saboda tana da gidansu tana da gidan dangi tana da ko'ina da ko'ina amma akwai inda in ma ka suke mace sun rubuta a kotuna cewa sai dai kai ta gaba gidan an gane ko ka je ka kama wani gidan daban haya kuma in ma gidan shi mana haya ne ka shiga da biyan gidan nan sai lokacin da ta gama idda wadai ku da su wasu kuna le kulle mutallakatin haƙƙi ne na macin da ka saka ka ba ta wurin zama dole ne
madkhulin biha ko da wai kamar yadda Qur'ani ya ambata yana jin tsoron alfasha zage-zage habaice ba sa ka kore ta gidansu ba a ka kawo mata wani gida haya kai ta hakkinta ne da ka gwada sai in ta ce ba ta zama ita ma madkhulin biha ya zamo da an kai aure an sadu amma wadda an kai aure ba a sadu ba wannan ba magana wani zama gare ta me yasa saboda hasali ma babu idda don mi as-sukuna far'un min usul idda ita asali ta haka tunda akwai kwanakin idda to dole a samu inda za a zauna a wannan idda amma wadda an ka saka ba ta da an saru da ita ba zancen idda ta kuma tana yi magana me wurin zama ta haka ta sai inda ta yi wannan kenan to malai ce wala nafaqata illa lillati tulqat duna thalath ga wani hukunci daban shi wancan wurin zama wanda ake magana ana ji da kyau ko da wadda an ka saka saki daya da saki biyu da saki uku dole ne a ba su wurin zama faranga amma ita ciyarwa ita kuma cikin idda sai saki daya da biyu ake ciyarwa amma wadda an kawo saki uku ana ba ta wurin zama amma banda ciyarwa sai ce da haka ce illa lillaci tullikat duna thalathi walil hamil haka ma mai ce mai ciki da an saka da ciki dole ne a ciyar da ita don ya halatta a sake mace da ciki ko da ba ka ta al'ada ba dan ba abin da sa an kace a sake ta a cikin tsarki saboda ba a sani ba ciki akwai ciki ko ba ciki amma ina tabbata ko ciki sai ta kawai in ka tashi ba ka laifi yawa illa ta yi ba ka gani illa ta bayyana abin ya bayyana sai dai ba so haka ba akwai pressure gaskiya akwai pressure mala yace wadil hamil kanat mutallaqatan wahidatan aw thalathan haka man dole a ce yadda mace mai ciki saki guda ne ko uku dole me yasa saboda cikin da cikin shi kam wala nafaqata lil muqtali'a babu ciyarwa ga wadda an kai ma khulu'i me yasa saboda wannan talaqun ba'in bai nuna sugura saboda an riga an santar juna illa fil hamli sai dai idan ya zanta da ciki ita ma wadda aka yi ma khulu'i ita ma a sayar da ita saboda wannan cikin nata ana ganewa wala nafaqata lil mutala'ana ba dole bane sai an ciyar da wadda an kai layani da ita an zo kotu a yanzu bai ban kwarya an tsine ma juna don haka zara an karaba a waɗannan shikenan ba kare min damu nan malaci wa in kanat hamilan ka kora ciki gare ta a to cikin zaka ne hasan ma cikin da ka kore ka gani shi kawai anan ba na ka bane ina kai an yi rantsuwa ta rantsuwa shikenan ɗanta ne daidai da san yadda za ta yi shari'a ba ta sha dole sai ka amshi yaro ya zan ɗanka amma fa sai kotu ake kore yaro daga in ka shekara 1000 kana cewa wani ba ɗana ba ne aikin banza aikin wufi shirme kake yi in kana so ka sai kotu ka kore shi amma yau in kawai ka mutu sai mun ba shi gado yaro in ko ka ce ba da shi ba sai an ba shi yiwa malaci wala nafaqata li kulli mu'taddatin min wafatin ga wani abu daban duk wadda adda idda ta mutuwa to wa dole sai an ciyar da ita ba to wa zai ciyar da ita
ba miji bane ya mutu wanda duk yana mutuwa duk abin annan kayan gado ne kawai a raba a bata nata ta cigaba da kanta an gane ko shi ne kawai amma ciyarwa kan la amma min wala hasu kuna dole a bata wurin zama don ta kama za ta yi jeƙi na wata 4 kwana 10 a bata wurin zama an gane wannan ya ce in kana ce daru ilmayyit idan gidan na mamacin ne a waƙad na ƙada kira'aha ko kuma dama ya yi kashin na haya ya zuba kudin haya na gidan to abuwa ta zauna ciki amma mafhumin magana mai risala idan ya zan ba gidan shi ba ne kuma ba gidan dama haya ta kari to kenan dai shi ke ta gidansu babu hali ba a ce a cikin wankayen gano aje a kawo mata gida wala ta kharuj min baitiha fi talaqin aw wafatin bai halatta ta fita ta bar gidanta a cikin idda ta saki ko kuma iddan mutuwa na nufin hita ta gaba ɗai amma ba laifi ta fita ta nemo abinci ba dai ku da suke musamman mai ta kaba ba laifi ta fita don bukata ko zuwa bakin daji ko abin da ya kama da shi ya ce hatta tutimma iddata sai in ta cika idda na mala ce illa an yi kudi jaharar buddar sai dai idan mai gidan ne ya fitar da ita kuma ya zam walam ya kabal min al-kira'i ma yushbihu kira' al-mithli kuma ki karbar kudin hayar da irin wannan gida iya kasu kenan ana kama gidan 70,000 misali ga shekara ko 60,000 sai ce shi ta ba 120,000 ko 100,000 kenan idan dai za a iya kira al-mithli sai an biya shi an fahimci wannan ko wannan kenan a nan kan faltakaruj sai ta fita wato ƙimu bilmawdi'in alladhi tantaqilu ilayhi sai ta zauna ga wurin da ta koma hatta tanqadi iddatu har sai idda ta kare wannan kenan lokaci ya ko ne ya kamata ba ka ta saboda ƙarancin lokaci mun tashi za mu mako mai zuwa insha Allah za mu shiga sabon gaba shi ne magana game da shayarwa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh